Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su. Babbar magana, jarumar masana'antar Kano ta ɗauki nauyin karatun wannan yaro wanda ya kawo mata ziyara tun daga garin Bauchi. Lallai babu shakka wannan al'amari ya zama sabon al'amari wanda yake trending a social media duba da yanayin kankantar shekarun matashin yaron, wanda ake tunanin da cewa ai a ƙasa ma yaron ya zo, wanda har sai da ya suma a dangane da yanayin tafiyar da ya shawo a hanya, wanda nan take 'yan sanda suka ganshi a kwance suka fara mai tambayoyi akan menene ya kawo shi wannan jiha ta Kano da nuna masa cewa shi ba dan jihar ta Kano bane, wanda yake bayyana musu irin abubuwan da suke a cikin zuciyarsa, wanda nan take aka fara dorawa ana yaɗi da al'amarin, wanda har sai da Aisha Humairan ta ji, wanda ya bayyana cewa shi fa lalle babu shakka akan jarumar masana'antar Kano da ya zo, wato Aisha Humaira, wanda daga jin wannan al'amari Aisha Humaira ita ko bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta nemi wannan yaro ta gayyace shi akan ganin cewa lalle babu shakka yana da kyau a ce sun haɗu, wanda haɗuwar ita ce nan abin da zai warware mata shakkunta a dangane da abin da ta ga yana yawo a social media, da tabbatar gaske ne shin ko ba gaske bane. Duba da kankantar shekarun yaron, shine waɗansu mutanen suke ganin cewa anya wannan yaro kuwa yana da hankali, sai dai kuma akwai hankalinsa sarai. Ita soyayya da kake son abu a ranka babu abin da ba za ka iya yi dan shi ba, idan dai har kana son abu a ranka tufi babu shakka zai iya nuna ma fari ya ce baki ne, kai kuma ka ce yayi. Akan hakan ne ake ganin cewa Aisha Humaira yana da kyau a ce ta duba yaron, wanda kuma ta kira mutane nan take ta bayyana masu irin abin da alkawarin da ta yi akan yaron, wanda ta tabbatarwa da duniya cewa ta ɗau nauyin karatunsa har ya gama dukkanin irin karatun da zai yi a aljihunta zai yi shi, wanda kuma ya tabbata ta ɗau jali ta bawa mahaifiyarsa akan cewa ta je ta ci gaba da sana'a, ci gaba da rufawa kansa asiri. Wannan lamari ya yi wa mutane daɗi ta yadda Aisha Humairan jaruman masana'antar Kano din bata wofantar da yaron ba, ta taimaka masa, haka zalika ta nuna tana tare da shi da kafili har cikin zuciyarta, wanda hakan ya zama sabon al'amari a cikin masana'antar Kano din, duba da yanayin yadda ake hange da tunanin cewa jaruman masana'antar Kano din ba sa duba masoyansu. Akan haka sai mutane suka fara daina tantama akan jaruman masana'antar Kano din, waɗanda suke yin tantama akan su wajen ganin cewa ai ba su iya taimako ba, haka zalika suna ba sa duba waɗanda suke son su, ko da kowace irin bakar wahala masoyin nasu yake ciki, hakika ba za su duba ba. A tarihin masana'antar Kannywood an yi wannan ba so ɗaya ba so biyu ba, haka a wancan lokaci na baya muka hango wata wacce take nunawa da cewa ita ma ta zo wannan gari ne domin ta ga Sama M Inuwa, wanda kuma ta ga Sama M Inuwa ta ɗau babbar kyauta ta bata, har wasu suke kira da cewa ai hauka ta yi, kuma haka zalika abin da ta ba daidai ba ne. Sai dai akan Maryam Yahaya abin ya sanja ragama, wanda yake ganin cewa ita tana da nata masoyin, kuma ya tabbatar da duniya cewa shi masoyinta ne, wanda ya zo nan Kano domin su haɗu ba su haɗu ba, wanda ake ganin cewa ai jarumar Maryam Yahaya ta masana'antar Kannywood ita ce nan sanadiyar ma da bawan Allah ya shiga cikin wani hali, wanda sai kanwarsa ce ta shigo social media tana bayyana wa duniya irin abin da ya faru da yayan nata akan soyayyar da yake wa Maryam Yahaya, wanda Maryam Yahaya din ta wofantar da shi kuma ta wulakanta sa, wanda ba kashi ɗaya ba kashi biyu ba an sha buɗe akawun da Maryam Yahaya kuma ana nuna masoyanta ne, amma sai dai har yanzu ba mu ga ko sau ɗaya jarumar masana'antar Kannywood din Maryam Yahaya ta duba wani wanda yake nuna mata so ba. Akan haka ake ganin cewa dole ne duk inda ka je ba za ka rasa masu yi don Allah ba, kuma ba za ka rasa waɗanda ba sa son masoyansu ba, kuma ba za ka rasa waɗanda suke son masoyansu ba. Akan Maryam Yahaya wannan ne da ya bayyana, akan ita kuma Aisha Humaira ga abin da ya bayyana a dangane da yaron da ta ɗauka ta yi wa wannan kyauta. Duk mutumin da zai ce ya ɗau nauyin karatunka, hakika mutum ne wanda yake so rayuwarka ta je gaba, ka cimma wani matsayi wanda Allah ne subhanahu wata'ala kaɗai ya san irin matsayin da zaka cimma, ba tare da bakin ciki ko nuna wani abu ba. Ta ɗau nauyin karatunsa kuma ta ba wa mahaifiyarsa jali a kansu dogara da kansu. Masu mu na yau da kullum, menene abin da za ku iya cewa? Fatan alkhairi za ku yi, da fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah kuma ka haɗa mu da masoyanmu na alkhairi.